Muna nan kasa da ku. mana. Cikar burin muku ba mu muci kada mi kuntaka komai muke a dole mu yi shi da ku. Ya raina na yi. Gari haske babu duhu martabar mata ce a da gidan cikar ta a gashi da ku. Haka ne. Da mun yi tunan kuma kama jiki kun rufe duka kofa gida akan same shi da ku. Ya raina na yi. Ko ina hakan an san shi da ku. Bari da ido an san shi da ku. Tafiyar kwalisa amma da jan aji an san ta da ku. Ya raina na yi. Ku fesa turare kwai sassa kwalliya kullasa samar muke kallo daga ku. Idan ka shi ganga ta yi daban aiki dan mata ne cikin salo muke karba daga ku. Ya raina na yi. Tarbiya da kyakkyawa da jiki gari mai kayan al'ajabi kuma mai tarihi da al'ummar mu masu ruwa da tsaki. Ya raina na yi akan duka wanda yake nema suka yi masa dafi ko shiri ko mai girma da jiki. Cikar tafiya an tar da gari matan mu na zandara idan mutum ya aura kare saki. Ya raina na yi ganin suwa karmi sakaki. Akwai darajar mata a gurin duka mai adalci muna da al'ada ko guna biki. Ya raina na yi idan wata ta zama kyakkyawa wata mummuna ce akwai fara da mai fama da baki. Hakan maka dauka za mu rike rabana ya halitta a basu kariya karmi saki. Ya raina na yi kusan kuke kira na kuna biki maza kun yi bantan kawa gari dan kiɗin mata ne da sanne zan buga waƙar ku. Ashe matan da magaram duka kyakkyawa ne a dole 'yan masasa su rububi. Ashe matan da magaram duka kyakkyawa ne a dole 'yan masasa su rububi. Ya raina na yi